Masu kallon mu barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin muhimman abubuwan tarihi. Tare da ni Maryam Jibril Yusuf inda a yau na kawo muku tarihin jihar Jigawa da masarautunta guda biyar. Ku biyo mu domin jin yadda tarihin za ta kasance. Jihar Jigawa daya ce daga cikin jihohin Najeriya 36 dake arewacin Najeriya. An kirkiri jihar ne a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991 a karkashin gwamnatin mulkin soja ta General Ibrahim Babangida. Yayin da Hausawa ke kiran jihar da jihar Jigawa, su ko Fulani na mata lakabi ne da Laiɓi Jigawa. Jihar dai ta kasance tsohon yanki na jihar Kano, kuma tana iyakar Najeriya da Jamhuriyar Niger. Jigawa na da fadin kasa wanda kuma dutse shine babban birnin jihar. Jihar Jigawa na da kananan hukumomi guda 27, kuma ta kasance jiha ta 8 mafi girma da yawan jama'a a Najeriya. Yawancin mazaunan jihar Jigawa Hausawa ne da Fulani, kuma mabiyan addinin Musulunci. Haka zalika, jihar tana daya daga cikin jihohi 12 na kasar nan dake tafiya a doren shari'ar Musulunci. Garin Hadeja a jihar, wanda aka fi sani da Biram, na daya daga cikin Hausa 7 a tarihi. Tattalin arzikin jihar Jigawa ya dogara ne a noma. Raba mazaunan jihar Jigawa manoma ne. Akwai manyan addinai guda biyu a jihar ta Jigawa, wato addinin Musulunci da Kiristanci. Amma mafi yawan al'ummar garin sun kasance mabiyan addinin Musulunci. Masarautar Ringim a jihar Jigawa ita ce masarauta ta farko da aka fara kirkira, kuma an kirkire ta ne a November shekarar 1991. Biyo bayan kirkirar jihar a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Jihar Jigawa na da masarautu guda biyar wanda suka hada da masarautar Dutse, masarautar Gumel, masarautar Ringim, masarautar Haeja da kuma masarautar Kazaure. Bara mu fara da masarautar Dutse. Masarautar Dutse ita ce majalisar masarautar ta tarihi a jihar Jigawa, kuma masanan tarihi na alakanta kafuwar masarautar da abubuwa daban-daban da suka faru a tarihi. Tarihin masarautar na da alaka da sarkin Kano na wancan lokacin, wato lokacin mulkin Fulani, da kuma yunkurin daidaita canje-canjen da aka samu lokacin mulkin mallaka. An haifi sarkin masarautar Dutse na yanzu, wato Muhammad Hamim Nuhu Sunusi. An nada shi sarki ne a Dutse a shekarar 2024, biyo bayan mutuwar mahaifinsa Nuhu Muhammad Sunusi, wanda shine sarki na 21 a dutsen jihar Jigawa. Sarkin dai da farko ya rayu ne a jihar Kano, kafin daga bisani ya koma jihar Jigawa a shekarar 1995, biyo bayan nada mahaifin shi da aka yi a matsayin sarkin Dutse. Dutse ko kuma Dutse, kamar yadda sunan yake a da, na da nau'ikan duwatsu daban-daban a cikin garin, galibi a cikin yanayi mai ban sha'awa. Garin Dutse da kewayensa na da bishiyar dabino daban-daban. Masarautar Gumel. Gumel ko Gumel, kamar yadda 'yan asalin kasar ke kiranta, birni ne kuma masarautar gargajiya a jihar Jigawa ta Najeriya. Dan Juma da mabiyansa na kabilar Mangawa ne suka kafa masarautar a wajajen shekarar 1750. Bayan ya mutu a shekarar 1754, masarautar ta zama ɗaya daga cikin garuruwan masarautar Borno. Haka zalika, masarautar ta tsira daga hare-haren Fulani na jihadin Usman ɗan Fodiyo a farkon karni na 19, kuma bata shiga daular Fulani na Sokoto ba. Garin Gumel a yanzu ya kafu ne sakamakon kaura da mutane suka yi daga garin Tumbi zuwa wajen a shekarar 1845, wanda yanzu garin yake a Jamhuriyar Niger. Masarautar ta sha fama da yaki da garuruwan Hadeja, Ɗanzomo, Kano da Zindar tun shekarar 1828. Yakin da Hadeja ya ci gaba har sai da sarkin Gumel Abdullahi ya rasu a shekarar 1872, kafin tura mulkin mallaka su nada sarki Ahmadu a shekarar 1903. A shekarar 1979, Gumel ta zama ɗaya daga cikin yankunan jihar Kano, kuma daga shekarar 1991 ta zama ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin jihar Jigawa, kusa da Ɗanzomo, Gagarawa, Siletan Karkar da Maigatare. Mai martaba Alhaji Ahmad Muhammad Sani na biyu shine sarkin Gumel na yanzu, kuma shine sarki na 16 a Gumel na jihar Jigawa. Ya kammala karatunsa ne a kimiyyar siyasa a jami'ar Ohio ta Amerika. Sarkin ya ɗare kan karagar mulki ne tun a shekarar 1980. Garin Gumel ya kasance cibiyar kasuwar gero da dawa. Haka zalika, ya kasance wurin tattara gyada wanda ake jigilar ta Kano domin fitar da su ta jirgin kasa. Bikin gani ko kuma sallar gani a harshen Hausa, biki ne na gargajiya da ake yi a duk shekara a masarautar Gumel. Ana shagalin wannan biki ne kamar yadda ake gudanar da shagulgulan bikin daba na karamar sallah ko babbar sallah. Ana kuma yin wannan bikin ne daga ranar 12 ga watan Rabiu awwal na kowace shekara, domin tunawa da maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shin kuna neman gurin da za ku gabatar da shirye-shiryenku?
Gidan jaridar So Lesbos na farin cikin sanar da abokan mu'amalar ta cewa muna bada hayar gurin yin hira wanda hakan zai baku damar amfani da kayan aikin mu da kuma gurin da muke watsa shirye-shiryen mu a farashi mai sauki. Ga masu bukata za ku iya tuntubar mu akan lambobin wayar mu kamar haka: 0807 37 2 6 4 ko kuma 0807 503 8 7 ko kuma za ku iya ziyartar ma ofishin mu dake Zainab House, Murtala Muhammad Way, Kano. Masarautar Ringim. Masarautar Ringim ita ce majalisar masarautu a jihar Jigawa, kuma helikwatar tana cikin garin Ringim. An kafa masarautar Ringim ne a watan Nuwambar shekarar 1991. Biyo bayan kikirar jihar Jigawa a ranar 27 ga watan Agustan shekarar 1991. Mai martaba sarkin Ringim Alhaji Sayyidi Mahmud Usman shine sarki na fari tunda aka kafa masarautar har zuwa yanzu. Kananan hukumomi da ke karkashin masarautar sun hada da Ringim, Taura, Garki da kuma Babura. Mai martaba sarkin Ringim ya kasance shugaban kungiyar hadin kan kasashen yammacin Afrika, wato Cooperative of West Africa. A tarihin karamar hukumar Ringim ta shahara sosai wajen bunkasa tattalin arzikinta. Yankin na da albarka wajen gudanar da noman rani da damina. Haka zalika karamar hukumar na samar da iri da albarkatun gona. Masarautar Hadeja. Hadeja wanda a baya aka fi sani da Biram, garin Hausa ne a gabashin jihar Jigawa a arewacin Najeriya. Dr. Adamu Abubakar Maji shine sarkin Hadeja na yanzu. Hadeja ta raba iyaka da Kirika Sama daga gabas, karamar hukumar Malam Maduri daga arewa, da karamar hukumar Auyu daga yamma. Karamar hukumar Hadeja ta kunshi gundumomi guda 11, wato Atafi, Dubantu, Gagulmari, Kasuwar Kofa, Kasuwar Kuda, Matsaro, Majema, Rumfa, Sabon Garu, Yan Koli da Yayari. Mazaunan Hadeja mafi yawansu Hausawa ne, Fulani da Kanuri, tare da wasu kabilu da suka hada da irin su TV, Yarabawa, Inyamarai, Igala da ma sauransu. Mazaunan karamar hukumar Hadeja sun fiye noman kayan masarufi, kiwon dabbobi, yayin da wasu da dama kuma sun tsunduma cikin kasuwancin kamun kifi da wasu ayyuka hade da aikin farar hula. Mafi yawan mutanen garin Hadeja musulmai ne, ko da yake akwai wasu mabiyan wani addini. An taba sanin Hadeja da Biram, kuma ana kiranta daya daga cikin garuruwan Hausa 7, saboda a wancan lokacin Zuri'ar Bayajidda da matarsa ta biyu Daurama ne suka mulki garin. A shekarar 1810, lokacin yakin Fulani sarakunan Hausawa 7 sun ci galaba a kansu, garin Hadeja ya kasance cibiyar kasuwancin auduga, gero, dawa, kifi, gyada da shinkafa. Jama'ar garin sun kasance makiyaya ne da kiwata shanu, awaki, tsuntsaye, tumaki, zabi da jakuna. Masarautar Kazaure. Kazaure masarauta ce kuma karamar hukumar jihar Jigawa. Shalkwatar ta tana cikin tsohon birnin Kazaure na yanzu. Alhaji Najib Hussaini Adamu shine sarkin Kazaure na yanzu. An ce gungun mafarautan Hausa wanda aka fi sani da Haɓe ne suka fara zama a Kazaure a karkashin jagorancin wani jarumi mai suna Katumbi a wajajen shekarar 1300. A labaran baka da wasu suke bayarwa, an ce Katumbi da jama'arsa sun yi hijira daga matsugunansu na makera da ke kan dutsen Dala, wanda masanan tarihi suke ganin cewa su ne mutane na farko da suka fara zauna a inda ake kira da garin Kano a yanzu. Karshen takaitaccen tarihin jihar Jigawa kenan da masarautunta guda biyar. Ku ci gaba.